barkan ku ne kamar yadda ka sani suna na Amina Mikaga. Yau ina so zan yi magana ma bambancin da yake tsakaninmu da waɗanda muke ganin sun yi nasara sun zama abin da suke so su zama. Idan muka duba za mu ga ko me namu tsakaninmu da su ko ni iri ɗaya ne. Kamar yadda muke da awa 24 a kwana ɗaya haka suke da awa 24. Muke da kwana 7 a sati ɗaya haka suke da shi. Muke da wata 12 a shekara haka suke da shi. Amma sai ya aka yi so suka yi nasara kuma bai nasara ba. Gashi ko mu iri ɗaya, hannayenmu, kafanmu ko mu iri ɗaya so suka yi nasara. Bambancin kawai ɗaya ne. Su ne mutanen da sun san amfanin lokacinsu, sun san me suke ɓata lokacinsu a kai. Waɗansu mu kuma ba su san amfanin lokacinsu ba, ba su san akan me suke ɓata lokacinsu. Yawancin mutane suna ɓata lokacinsu a social media, suna chatting, waɗansu bacci suke yi su rasa abu da nasu. Wannan su chatting da za ka yi babu abin da zai kawo ma illa bil sai da ka biya kuɗi kashin nan. Bacci ne da kake babu abin da za ka kawo shi. Amma waɗannan da suka kima da suka tashi suka tabbatar lokacinsu ba su fatar da shi a tafi a banza ba, kuma karatu suke a wannan lokacin sun ɓata lokacin da suna yin karatu. Sai a ajinsu suka zama su ne gwani a ajin. In gurin neman kuɗi ne sun tabbatar lokacin su gaba ɗaya da su bata suna chatting ko suna bacci ba, sun fita kawai suna tabbatar da sun je sun yi abin da ya kamata ba, sai yau gashin sun ma abin da suke so su zama. To haka idan kai ma kana so ka zama irin su, za ka tashi ne ka san me kai lokacin ka da me kake manage lokacin ka, kullum menene kake karuwa da shi. Idan kullum kana karanta chapter ɗaya a takardar ka, za ka maki da za ka samu nasara. Dan kawai muna yin abu kullum ba wai yana nuna alamun muna yin nasara ba. Nasara yana zuwa idan kullum muna ƙara yin sabon abu muna yi. So ka tashi ka nace ka takura wa kanka, ko da ba ka san ya in dai abin ka tabbata cewa zai kai kusa da abin da ke so kuma ka tashi ka yi shi. Wannan shine bambanci. Amma ba ka buƙatar wani digiri kafin ka zama abin da ke so. Ba ka buƙatar wani da zai tsaya maka da ba ka buƙatar gwamnati. Abin da kake buƙata shine kawai ƙwazonka. Lokacin da kai kwazo ka tashi, kai ma za ka zo ka zama abin da ka zama. Lokaci yana da tsada, abu ne wanda ba za ta taɓa juya ta ba, in ya wuce ya wuce. Kada ka bar lokacin kai da ba banza. Ka zo daga baya kana da fasa. Ka tashi ka yi abin da ya kamata ka yi a wannan lokacin. In karatu kake so, in neman kuɗi kake so, ko me kake so, lokaci ne. Kuma lokacin kai wuce za ka shiga cikin gaskiya ba. Ka tashi ka yi abin da kake so. Idan ka tashi